Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Majalisar Wakilai ta buƙaci Majalisar Kula da Ilimin Shari'a da ta dakatar da ƙarin kashi 60 cikin 100 na kuɗaɗen makarantun lauyoyin ƙasar nan. Ƙudurin da shugaban marasa rinjaye na ƙasa Kingsley da wanda Ginger Osiba ya karanta a madadinsa. Majalisar ta buƙaci Kwamitin Shari'a, manyan makarantun da ayyuka da su nemi mafita kan lamarin da ke gabansu, sannan su bayar da rahoto cikin makonni 2. Cida ya bayyana makarantar shari'a a matsayin hanyar da Majalisar Ilimin Shari'a ke tsara ilimi na mutane da ke neman zama mambobin lauya. Rundunar sojin ƙasar nan ta gargaɗi masu kira da a yi juyin mulki saboda wahalhalun da talakawa ke fuskanta a ƙasar. Wasu dai sun ce idan ba a magance al'amura a kan lokaci ba, to sojoji za su iya kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da yake mayar da martani kan babban hafsin sojan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce masu yin wannan ɓatanci ba su da niyya mai ma'ana ga ƙasar, yana mai gargaɗi cewa doka za ta yi aiki a kansu. Mataimakin gwamnan jihar Kano kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi Comrade Aminu Abdulsalam Garzo ya ƙaddamar da kwamitin cibiyar azumin watan Ramadan da ke gabatowa. Kamfanin Apple wanda ke kera wayoyin iPhone ya bayar da shawara a guji busar da wayar cikin buhun shinkafa idan ta fada ruwa. Duk da shaharar da wannan ɗabi'a ta yi, masana dai sun daɗe da suna gargaɗi kan amfani da wannan dabara ta busar da waya cikin buhun shinkafa, domin gwaje-gwaje sun nuna rashin amfanin hakan da kuma cewa zai iya haifar da ƙananan ƙwayoyin virus da za su lalata wayar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin karfe 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, Instagram, TikTok a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta kan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 0912168444. Karin maganar mu a yau yana cewa, bari in tashi, ciwo ya ci dare, ko ban kashe ba na hana bacci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi ya tace su, Umar Ishaq Umar ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Ruqayya Ahmad Bello nake cewa ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni, kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.